A yau 15 ga watan Oktoba ake bikin Ranar Wanke Hannu ta Duniya. Ranar Wanke Hannu ta Duniya kamfen ne wanda ake kira da International Hand Washing Promotion Campaign, wanda ke ba da ƙwarin gwiwa da haɗa kan mutanen duniya don ƙarfafa wanke hannun da suke yi. A shekara ta 2008 aka fara murnar Ranar Wanke Hannu ta Duniya. Ana amfani da ranar don wayar da kan mutanen duniya amfanin wanke hannu da sabulu don gujewa cututtuka. Manufofin da aka bayyana a Ranar Wanke Hannu ta Duniya su ne: ƙarfafawa da tallafawa al'adun wanke hannu tare da sabulu a duk al'ummomi, haskaka haske game da yanayin wanke hannu a kowace ƙasa, bayar da hankali game da fa'idodin wanke hannu da sabulu,